Chelsea is back. I told you bro. Sai kuma idan har ya kasance kungiyar kwallon kafa ta Chelsea ta zuwa wasanta, sai wa kuma Chelsea is back. I told you bro. Ku yi duba da rubutun sama a ita kungiyar kwallon kafa ta Chelsea wannan yaron Palma. Wow, har gida fa suka doke kungiyar kwallon kafa ta Luton Town da ci 3-2. Kwallon farko sun same ta daga dan wasa Palma, ta biyu daga Mado yake da taimakon dan wasa Palma din. Ta uku Palma din ne ya sake ba su dama kuma ita ta ba su maki 3 da suka samu kuma ta kasance kwallonsa ta 3. Da taimakon dan wasa Jackson. Irin preaching yan Chelsea a teburin fadirayen kai is just like Alhaji kana da ko Palma? Yayi ake na Palma ran Alhaji kana da shi? Ya kasance ita kungiyar kwallon kafan ta Chelsea yana haska yana abun ku zo magani a wannan kakar ya kasance madubin duba kuma dan wasa mai haska ita kungiyar kwallon kafan ta Chelsea. Duk da cewa akwai Enzo ga Casedo lafiya ya dawo daga ciwo, Thiago Silva yana nan yana abu da dattacaka. Domin ko a wannan kakara kungiyar kwallon kafa ta Chelsea ga cin kofin Premier League ya kasance dan wasa na musamman. Ya fi kowane dan wasa samar da chance, ya fi kowane dan wasa cin kwallo, ya fi kowane dan wasa assist, ya fi kowane dan wasa yawan yin passes a wajen yadi na 18. Idan ana lissafin sa wannan kakara gasar cin kofin Premier ya kasance na musamman wa ita kungiyar kwallon kafa ta Chelsea. Passes guda 74 wanda aka tura su zuwa raga. Passes din da aka wanda su tafi zuwa raga. Ya samar da kwallaye guda 12 ci ko assist. Yayi assist guda 4, ya ci kwallaye guda 8. Wai ta kungiyar kwallon kafan ta Chelsea a wannan kakar Premier yana abun kuzo mu. Yayi creating chance guda 27 kawo yanzu. Ya samar da manyan chance wanda kawai ci ne babu uzuri guda 7. Kaga kenan sai dai yan Chelsea na faɗa kana da Palma. Idan mun koma lissafin marubucin sama Chelsea is back, I told you bro. Ni ma I told you guys Chelsea is back. Kana da ja ka tambayi marubucin sama. Suna Olera, Chelsea kwanan nan za su fara cewa London is blue.